Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Takaitattun labarai daga shafin Hutu Dole mai karantawa Ahmad. Labarin na farko na cewa shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya ce manuniya ta nuna cewa gwamnatin shi ba za ta yi maguɗi ba zaben shekarar 2023, yayin da tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya ce matasan Najeriya su tashi tsaye domin su kwato wannan ƙasar a hannun tsaffi, a daina ce musu matasa manyan gobe, domin idan har suka amince da wannan karin magana to goben ba za ta taɓa zuwa ba. Yayin da kuma tsohon shugaban ƙasar ya ƙara da cewa shi duk abin da ya a rayuwarsa hatsari ne face noma kaɗai, inda ya ce dama shi can manomi ne, mahaifin shi ne ya sa shi shiga makaranta. Labarin na gaba yana cewa kasurgumin ɗan bindiga da aka baiwa sarautar sarkin Fulani 'yan Doto wato Adamu Alero ya gana da manema labarai, inda ya ce musu shi baya garkuwa da mutane, aika su barzau kawai yake yi, yaransa ne suke yin garkuwa da mutane. Yayin da kuma za mu yi cewa kwamitin da aka haɗa domin su bincike akan dalilin da ya sa aka yi wannan naɗin sarautar sun buƙaci gwamnatin ta ba su naira miliyan 300.2 domin su gudanar da aikin nasu. Gwamnatin jihar Zamfara tun ta dakatar da sarkin 'yan Doto wanda ya yi wannan naɗin, yayin da kuma take gudanar da bincike a kansa domin ta ji asalin dalilin da ya sa shi naɗa wannan kasurgumin ɗan bindigar a matsayin sarkin Fulani. Yayin da kuma za mu yi cewa shi ma kasurgumin ɗan bindiga na jihar Zamfara wanda ya garkuwa da ɗalibai kusan 300 a Jangaɓe ya bayyana cewa gwamnatin tarayya sai ta biya shi naira miliyan 60 kafin ya sako wa'innan ɗaliban, inda kuma ya ƙara da cewa ya yi amfani da kuɗin ne wurin siyo miyagun makamai domin ya ci gaba da aikin ta'addancinsa. Labarin na gaba yana cewa ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC wato Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya fito fili ƙarara ya ƙaryata babban abokin adawarsa na jam'iyyar PDP wato Atiku Abubakar kan batun da ya kansa ranar Juma'a. A ranar Juma'a ne Atiku Abubakar ya bayyana manema labarai cewa Tinubu ya taɓa neman ya tsaya a matsayin abokin takararsa amma ya ƙi amincewa saboda gaba ɗayansu musulmai ne lokacin suna jam'iyyar Action Congress a shekarar 2007. Amma Tinubu ya ƙaryata hakan, inda ya ce Atiku da kansa ya neme shi domin ya tsaya a matsayin abokin takararsa a wancan lokacin. Kuma duk da haka dai shi ma Atikun bai shu ba, ya ƙara fitowa ya maida Tinubu raddi, inda ya ce idan har ya san yana da gaskiya kuma zai iya to ya je gaban TV a fiye da shi har na tsawon awa ɗaya. Labarin na gaba yana cewa kwamandan 'yan Boko Haram tare da yaransa guda 4 sun miƙa wuya ga rundunar sojin haɗin kai da ke jihar Maiduguri, wanda ganin hakan ya sa wasu mata da yara guda 29 su ma suka miƙa wuya ga rundunar sojin domin ba a kashe wa'inda suka fara tuba ba. Sai kuma labarin na gaba yake cewa gwamnan jihar Rivers wato Nyesom Wike, wanda ya kulci Atiku Abubakar a rai kan bai zaɓe shi a matsayin abokin takararsa ba, ya ce kwanan nan zai wa Atiku Abubakar tonon silili tare da jam'iyyarsa ta PDP baki ɗaya. Sai kuma labarin na gaba yake cewa wata matashiya 'yar shekara 20 ta kashe mijinta a jihar Adamawa kan tana zargin sa yana shaye-shaye sannan kuma yana kai dare a waje bai dawo ba. Domin samun labarai da dumi su kuma akai-akai sai ku ziyarci shafinmu na Hutu Dole. Mun gode.